Baba Buhari, me za ka iya sake cewa akan bullowar cutar coronavirus a Najeriya? Ya hana mu ci gaba. To ni baba menene maganin cutar coronavirus ne? Gishiri. A wani ƙasa ka ji wannan batu? A Pakistan. Sai dai ku yi haƙuri. To ai gishiri baya maganin cutar coronavirus. To. To kai dan kwambo wani hanyoyi za a bi domin kar a kamu da wannan cutar? Kaga wanke hannu? Kaga sa wannan? To Baba Buhari da ƙarshe me za ka iya cewa akan cutar coronavirus? Ina fata dai a samu nasara. Yanzu kenan tun 2020 babu wata nasara da aka samu har 2021? Akwai alamar nasara. Yawa. To wani irin nasara aka samu? Ku tambayi waɗanda suka wuce baya. Subhanallahi.